Kai jama'a, kai jama'a, aka ce idan ka ga mutum da mu'ujiza, kai mishi dariya, abin zai iya dawo kanka. Gashi ni na jima ina ma Ali kwaɗan wata dariya, amma abin shiru kake ji. Kai! Ko sai yaushe oho. Likey. Alhaji an zuge guda takwas, a sayaji ne? Kuma zugewa. Alhaji yau manyan baƙi za ka kenan. Alhaji a sayaji ne? A kuma zugewa. Ya ƙare Alhaji. Ya ƙare. Sai gobe kuma. Goben nan Allah shi ma ka zo ka zuzzuge mu. A'a insha Allah an kullun ka ce yanzu zan zo Alhaji. Yanzu a sa Alida ne koya? Ai ba shi ya zan ba. Ai buri na kawai in ga an zuge. Likey. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah Likey.